da za mu wuce muka ga ko da yake mun yi wurin inda tireloli za su yi parking, har yanzu wasu masu taurin kai suna parking gaban gidajen mutane a cikin Mararraban Jos. Shine na dawo na gaya ma DPO, na ce a gaya ma mai unguwa sarkin garin ya yi kuwa ya faɗa duk wanda ya bari mota ta parking, trailer ta parking gaban gidan shi ya karya doka, domin an ba shi dama ne ya gina gidan zama ba ya zama wurin parking trailer ba, za a rushe gidan shi. Mun ba su daga yau Laraba da safe ka su da za su clearing komi da gidan duk trailer da muka gani nan ko mota za mu sa towing vehicle, za mu yi hayan towing vehicle daga Abuja, za a ɗauke ta kuma za mu yi babban tara kafin mu ba mutum motar shi. Kowace mota dole ta je trailer park, ba mu yadda wata mota ta parking cikin gari ba.